abin da Allah ya alkhairi domin ɗayan biyu ne ko dai adalci ko kuma falala ka san adalci misali jiya wannan rigar da sa to wanda na ce ta mun laifi ne don me ba sa ta yau ba na wane sai wanda na so in sa Allah ya bani wannan shi ne adalci kai da abinka yadda ka ga dama to kai da su duk bayan Allah ne yadda ya ga dama zai yi ya yi su mai su kudi ya yi ka annabi haka ya ga dama da zalunci kowa to su ne ba kuɗi ba kai da ne ba dan su ko sai a ce falala ne ba wai cancanta ba saboda duk an Allah ya kasa biyu da adalci su falala ba wanda yake da wani cancanta in dai da duniya kayan tsari to da maza Allah ke da ita da jama'arsa ba wanda Allah ke so da wani maza daga shi har iyalansa sun rayu a duniya ne cikin bukata har suka koma ga Allah to kai da kace kana son su ai duk abin da ka samu kanka ai balle ne sai kace ai yanzu an rawa ai almajiran ne zuwa rayuwar da suka yi ba irin da sabai ba ne gaskiya ne bari ga ba wallahi ba samu su sahabbai da manzanni da suka gabata tun daga kan ma'aikata suna zuwa bayan Allah da suke ta zuwa tun zuwa shahadai na da shekaru ɗaruruwa da ke ba su da kuɗi ko wanda muka same su yanzu ba su da kuɗi ba wani abu bane lokacin Allah bai buɗe taskar duniya ba an fahimta annabi ya gaya sahabban su za a buɗe taskar duniya da ga al'umma na cikin abin da suke yi na rayuwa ai duk talaucin ka in ka fi waye talauci wani cikin yan uwanka ko anninan ka ya ce maka ga kujera ake haji saboda talauci a ƙasa zaka tafi annabi zaka tafi annabi ya wuce ko sahabban su sau annabi baka san kai wanda ci bane saboda ka zo lokacin da Allah ya buɗe duniyar na wannan lai duk kuɗin mutum ko sahabban manzo Allah da Abdurrahman ibn Auf ibn Sayyidina Usman za su ta hajji da iyakar su dole iyakar su rabu za su taso tun daga Madina su zo har Makka mu ko muka zo muna sauka tun da Buhari ne sai mu je Madina ba nan mu hawo wata ba inda kaje a duka shaki da dan sai ka mutum ke saba da kuci to saboda haka taskar ne Allah ya buɗe da duniya to dole kowa sai ya samu wannan raba dole kowa sai ya samu wannan raba masu kuɗi da irin nasu kada ba kuɗin ƙarfin abin da ke fitowa kowa da abin da zai samu kowa da irin abin da zai samu to haka duniya ta ne to saboda haka ba wani abu ne wanda yake ba kuma saboda haka dare ne da ta dama akwai ta amma darajar ta ya ƙaru ne ya ta ci dare ne da ta saboda saukar da alƙur'ani da aka yi a daren saboda haka shi yasa darajar ta cira yadda daren 12 da rabiul awwal darajar sa ya cira saboda haifo manzo Allah a cikin wannan daren shike yadda garin Makka ta cira saboda saukar da alƙur'ani da Ka'aba da kishi darajar Madina ya cira saboda manzon Allah da cikin sa da sahabbansa kowane irin abu yana samun daraja don gane da abin da ya faru a cikin sa shi wuri da ya faru a wuri lokaci da aka yi a lokaci ai da akwai juma'a tun kafin zuwa addinin musulunci akwai juma'a amma yanzu fa da manzo Allah ya zo ya samu darajar da sauran juma'a da suke baya ba su samu ba kamar yadda da ba misali haka ne saboda haka shi annabi Isa a daren da ta kadar ya ka dauke shi da baitul maqdis a baitul maqdis wala hu salasun wa salasuna sanatan yana da shekara 33 amma wani magana a wani kawai wasu ce shekara 120 wa ashan ummu bayan da su tara bayansa ba da hu sittu sinina ta ƙara shekara 6 bayan su dariya ta fitar su warawar shekari buhari da musulun sun wato hadisi wani hadisi annahu yanzu wato zai sauka shi isa kuma sa'atu kusa da tashi alƙiyama waya hukumu in ya zo kuma zai yi hukunci ne wani shari'a ta nabiyina a matsayin wato wani zai zo a cikin zai yi addinin annabi muhammadu waya kullu dajjal zai kashe dujjal wani binzira zai kashe alabi wani suru salima cross da suke sa wato sai fafasa su wani jizeta kuma an gane ko sannan wato a gane sai da su da musu jizya sai sanin da jizya sai kashe kristanci ba gida musulun ya ce an da wuyan kusu sai zauna bayan ya dawo sab asini
madina sannan ya mutu wato shekara 7 sannan ya mutu